iyaye babu malami ba jahili ba namiji ba mace ba jarumi ba malalaci kowa aka yi masa mutuwar iyaye in dai ya san haƙƙin iyaye to yaro ne ƙarami shi to shi yasa isa'a muzantawa ga iyaye babu wata fitina bayan haƙƙin Allah da yake da hatsari irin wannan babanka ya ce ka yi ko mamarka da ce ka yi ka ƙi wannan haramun ne a musulunci duk mai wanne je gamu da Allah ba za ta masa kyau ba a wayi gari da su ko ka daina ziyarar su ko ka daina gagara biya musu kudin asibiti ko ka gagara ba su wajen zama ko kuma ka gagara buga musu waya in kuna wani gari duk wannan kar same ka da kasawa wuri daya kai dai abu ɗaya ne baka da'a shine su ba su yarda da Allah ba kuma kai musulmi ne anan ne ba za ka yi shirka ba amma duk wani haƙƙin su sai ka yi ko da suna bautawa rana in suna son abinci su zaka saya musu ba su da gidan zama sai ka ba su ba su da lafiya sai ka biya musu kudin asibiti ko da kwa rana suke bautawa babanka ya ce ka yi ko mamarka da ce ka yi ka ƙi wannan haramun ne a musulunci duk mai wanne je gamu da Allah ba za ta masa kyau ba a wayi gari mamarki na miki magana kina mata tsawa ko kina musu da ita ko kana musu da ita ko babanka duk mai wannan idan ya je lahira a wannan hali ya shiga uku su fa iyaye ka ce musu tirma hatsari ne a rayuwa kalma ɗaya ta fita a bakinka a kunnensu da ba sa so hatsari ne